an ce in kana da ciwon da baka san kansa ba to ka dinga yin sadakar da ba san kana yi ba kai sadakar da ba wanda ya san kai ta sai Allah to Allah zai yaye maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah kai sadakar da ba a san waye yayi ta ba kai kuma Allah sai yaye maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah yasa wani mutum sai tashi da daddare ya fito da kudi ya daure fuskar sa yadda ba za a gane waye ba yana zuwa ya tarar da wani a cikin duhu sai ya danka masa kudi sai ya tafi ashe barawo ne sai barawo ce jama'a je na samu kudi aka waye gari ana kun ga wani ya ba barawo kudi wallahi ba sata ya ba wani ne ya bashi shi ya san shi ya bayar amma baya so jama'a su sani sai ya daga hannu ya ce ya Allah na fidda kudi zan yi sadaka kuma ya fada hannun barawo amma gobe zan kuma yin wasu ya sake daure fuskar sa ya boye kamannin sa ya sake daukan kudi ya fita a karo na biyu kuma sai ga mu da wata mace ya bata a shekaruwa ce saka waye gari ana ta surutu kun ga wani mutum da Allah banda bai san darajar kudi ba ya kunshe makudan kudi ya ji ya ba karuwa shi ya san shi ya bayar ko baya so ya ga wa jama'a shine sai daga hannu ya ce ya Allah kuma kudin nawa yau kaga inda suka fada amma sai na sake yi dai da ya sake kulla kudin makudai ya fitar da daddare a boye da ya je sai ya dankawa mai arziki sai aka waye gari ana kin ga alhaji wane an dauki makudan kudi an bashi to shi wannan bai gane mutane ka dauki kudi ka ba mai kudi ka dauki kudi ka ba karuwa ka dauki kudi ka ba barawo ana ta surutu a gari shi da ya ja bakin sa ya shiru ya dai san akwai wata hikima ta Allah a cikin wannan don yayi niyya ya boye dai kar kowa ya sani da ya kwanta bacci sai ya mafarki a mafarkin sai aka ce masa ka kwantar da hankalinka duka sadakar da kai Allah ya karba ita wannan barawo yanzu ya gyaru ya daina sata ya samu jari ya koma kasuwa sakamakon kudin ka Allah ya shiryar da shi ya zama babban dan kasuwa ya daina sata ita wannan karuwa yanzu ta samu jari tana juyawa ta daina karuwanci ta tuba sakamakon sadakar da kai mata wannan mai kudi kuma mugun marowaci ne kudin da ka bashi yanzu ka canza masa tunani yanzu yana tunani ashe akwai wanda zai iya daukan makudan kudi da daddare bai san ka ba baka san fuskar sa ba ya dauki kudi irin wannan ya baka kuma yana neman yadda Allah ya ce ni ma bude min kofa zan fara yin sadaka duraka Allah ya shiryar da mutum uku kai kuma sauraka bukatunka a wajen Allah saraka zuciya yake so ta zama ta tsaftata ta tsarkaka ta wanke sai Allah ya shiga lamarinka Allah ka shiga lamarin mu amin